alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na abincinki sirrinki tare da ni Zulis Kitchen a cikin tashar tamu mai albarka Daular Nishadi. Idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce na koya mana yadda ake yin vegetable salad. To wannan satin insha Allahu na kawo mana wani abinci, za mu yadda ake yin chicken stew. Idan za mu yi chicken stew muna buƙatar abubuwa kamar haka: kaza, albasa, koren attarugu, tumatirin leda, ruwan nama, fresh rosemary, tafarnuwa, citta, masoro, ɗanɗano, gishiri da kuma thyme. Da farko za ki markaɗa albasa, koren attarugu, tumatir dukansu daban-daban zaki markaɗa su, ba a haɗe su waje ɗaya. Kowanne idan kin markaɗa zaki zuba shi a kwanonsa daban, ki ajiye shi a gefe. Sai ki wanke kaza, ki sa ta a tukunya, ki ɗora a wuta, sannan ki yanka albasa ki sa a ciki. Ki zuba markaɗaɗɗiyar albasa ba da yawa ba, ki ajiye sauran saboda za mu yi amfani da shi a gaba. Sai ki zuba ɗanɗano, citta, tafarnuwa, masoro da gishiri. Ki juya ki rufe, kai ki zuba ruwa a ciki. Za ki ga ruwan kazar ya tsatsafo, to a sannan ne za ki zuba ruwa. Sai ki rufe, idan ya dahu sai ki kwashe, ki bari kazar ta tsane. Bayan kazar ta tsane sai ki zuba mai a kasko da albasa. Idan ya yi zafi za ki zuba kazar, ki soya ta har sai ta yi brown, sai ki kwashe ta. Bayan kin kwashe, wannan man da kika yi suya da shi za mu yi amfani. Sai ki ƙara kawo yankakkiyar albasa ki zuba a ciki, ki sa tafarnuwa, fresh rosemary, tumatirin leda, ki jujjuya. Idan ya juyu sai ki zuba markaɗaɗɗen tumatirin, shi ma za ki juya shi, sannan sai sauran markaɗaɗɗen albasa, markaɗaɗɗen koren attarugu da ruwan nama, sai ki juya su, sannan ki kawo ɗanɗano, tafarnuwa, gishiri da kuma yankakkiyar albasa, ki juya, sannan sai ki rufe ki bar su. Idan ta kusa dahuwa sai ki ɗauko soyayyar kazar ki zuba a ciki, sai ki ƙara juya, ki rufe, ki bari su dahu. Nagode. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan sati a cikin wannan tasha tamu mai albarka Daular Nishadi tare da ni Zulis Kitchen. Ina fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a kowane sati, inda za mu dinga kawo muku abinciccika daban-daban na gida har ma da ƙasashen waje. Nagode.